بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله rabbi yau za mu zo muku da hukunce-hukuncen da ya safi sujjadar rafkanuwa a cikin sallah. Kasancewar ita sallah babbar ibada ce wanda Allah ya wajabta mana a kanmu a kullum za mu yi ta sau 5, to yana da kyau mu sami iliminta a taƙaicen taƙaitawa. Kasancewar muna yi yau da kullum, kuma a mazauninmu na 'yan adam mukan iya kasancewa mu samu kanmu cikin rafkanuwa, mu yi ragi ko mu yi ƙari ko mu yi shakka a cikin sallah. To wasu daga cikin 'yan uwa idan hakan ya same su, kasancewan ba su da ilimin me ya kamata su yi, sai kaga sun sallama sallan sun sake daga farko. To ba haka al'amarin yake ba. Yanda al'amarin yake shine, idan ka samu kanka a cikin wannan abun, akwai abin da ake yi domin a gyara ita wannan sallah ɗin. Abu na farko, ababe guda uku dai su suke sabbaba yin sujjada domin ka gyara sallanka. Abu na farko akwai ziyada, shine mutum ya yi ƙari a cikin sallah. Misali, mutum ya yi ƙara ruku'u a cikin ruku'insa na sallah. Misali, ya yi ruku'i da ya tashi, maimakon ya tafi sujjada sai ya ƙara yin ruku'i. Kaga wannan ya yi ƙari ne a cikin sallah. Ko kuma mutum ya yi sujjada bayan ya yi na biyu, maimakon ya tashi ko kuma zai zama tahiyya kawai ya ƙara yin na uku. Wannan rafkanuwa ne, ina fata mun gane. Ko kuma mutum ya ƙara raka'a. To in ka ƙara raka'a, shi ma ƙari kai a cikin sallah. Ina fatan muna fahimta. To abin da yake a nan wajen, idan ka samu kanka a cikin wannan ababen, to sujjada ta wajaba a kanka. Amma wata irin sujjada? Shine sujjada bayan sallama. Idan ka yi sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, to da ka ƙara zuwa da sujjada guda biyu, sai ka zauna sai ka yi sallama. Sallanka ta cika cif kuma ka gyara sallanka. Ina fatan muna fahimta. Abu na biyu shine annaqsu. Akwai mutum ya yi ragi a cikin sallah. Ina fatan muna fahimta. Misali shine mutum ya tashi a sujjadan farko. In kai raka'a biyu, ba za ka yi, misali kana sallah mai raka'a 3 ko mai raka'a 4, in kai raka'a biyun farko ai za ka zauna ka yi tahiyya. To he mutum ya tashi bai zauna ba. Ina fatan mun gane. To wannan ka yi ragi ne a cikin sallah. Ko kuma mutum ya manta bai yi tasbihi ba na sujjada ko na ruku'u. Ina fatan mun gane. To a nan shi ma mene ya wajaba a kansa da ya yi sujjada gabanin ya yi sallama. In ka yi ƙari, da ka yi sujjada ne bayan ka yi sallama. Ku lura da wani abu a nan, wani dabi da za ku sa wajen fahimtar al'amarin shine, idan ka yi ƙari da ka yi sallama bayan, da ka yi sujjada bayan sallama. Me yasa? Saboda ai ka cika sallan, bayan ka cika ta har ka mata ƙari. To abin da za ka yi ka gyara shi ne, in ka yi sallama ya ka yi sujjada. Ita kuma wannan rage ka yi, ba ka ma cika sallan ba, ballantana ma ka yi ƙari. To abin da za ka yi anan shine, gabanin ka yi sallama za ka yi sujjada. Ina fatan muna fahimta. Abu na uku kuma akwai shakka. Mutum ya yi shakka a cikin sallansa. Shin na yi raka'a biyu ne ko ina raka'a na uku? To anan da ka gina akan abin da kake da galabatin zan a gani. Misali, kana da tabbaci ko kana da galabatin zan akan cewa lalle ka yi raka'a biyu, domin har ka tuna ma ka yi zaman tahiyya. To abin da za ka yi anan shine, kawai ka yi raka'a biyu ne, sai ka zo da na uku, ka zo da na hudu. In mai sallar raka'a 4 ne, ina fatan mun gane. To he ka yi sujjada gabanin ka yi sallama. Ina fatan mun gane. A taƙaice, wayannan ababe guda uku, idan ka yi ƙari za ka yi sujjada bayan sallama. Idan ka yi ragi za ka yi sujjada gabanin ka yi sallama. Idan ka yi shakka, shin ka yi raka'a 2 ne ko 3, ko kuma ka yi raka'a 4 ne ko kaza, to da ka gina akan yaƙini ne, sai ka yi sujjada gabanin ka yi sallama.
Wannan shine a takaice. Allah ubangiji ya fahimtar da mu addini. Assalamu alaikum wa rahmatullah.